A jama'a assalamu alaikum, kamar da kuka sani kuna tare ne da Hamza Abubakar, wato ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan channel mai albarka wato Takama TV. A yau za mu yi magana ne akan wani application mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce kowa yana da wannan application a wayarsa. Duk da yake dai kwanan nan, ko in ce duk wata updated waya da take fitowa tana fitowa da irin wannan abu a waya. So amma na wayoyin da aka yi su a baya ba sa da wannan abu. To shine aka yi application ɗinsa na musamman wanda zai kare idanuwanmu daga hasken waya. Hakikanin gaskiya hasken waya matuƙar illa ne ga lafiyar idon duk wani wanda yake amfani da waya. Ya kamata a ce mu san wannan sannan mu kula da wannan. Duk da cewa Android sun ɗauki matakin yi wa wayoyi masu aiki, to amma na gaskiya ba wai kowace waya bane take da wannan abubuwan, musamman ma waya idan ba wai updated waya bane wanda aka yi ta kwanan nan. To dalilin wannan ne yasa na ga ya dace a ce na ɗauko wannan application ɗin domin yi wa mutane bayani a kansa. Amma dala kamar mu shiga cikin shirin gadan-gadan, dala idan yau ne farkon shigowanka wannan channel ɗin, muna buƙatar dala ka danna mana subscribe, sannan kar ku manta da like and share domin kowa ya kalla ya amfana da wannan shiri. Yawwa jama'a assalamu alaikum, kamar yadda muka gaya muku cewa za mu shigo shirin gadan-gadan. Mutum zai taho haka. Da farko dai za ka fara neman Play Store kamar haka. Idan ka shiga Play Store ɗinka, abinda za ka fara yi za ka zo ka wajen searching ɗin nan, za ka taɓa. Za ka rubuta blue light filter. Wannan shine sunan application nan. Za ka zo za ka taɓa searching. Wannan shine application nan. Wannan mai zanen wata ɗin shine application nan. Da yake ni na riga da na yi downloading, kai ma za ka zo za ka yi installing ɗinsa ya hau kan wayarka. Bayan ya hau kan wayarka ka tabbatar da ya hau kan wayarka, za ka zo nan za ka yi open. Zai nuna maka fiskar application ɗin kamar haka. Bayan ya nuna maka fiskar application ɗin kamar haka, za ka danna nan wajen kamar makunnin nan. Za ka zo za ka taɓa kan shi. Kana shiga zai nuna maka waje kamar haka. Yayin da za ka taho, za ka zo daidai nan gurin, za ka kunna kamar haka. Bayan ka kunna za ka zo za ka danna back. A daidai inda ka yi back za ka dawo za ka taɓa nan. Kana taɓa nan zai kawo ka kan application ɗin kamar haka. Za ka zaɓi idan wata kake so, gashi nan a farko kenan. Za ka iya ƙarawa, ka gani idan ka ƙara hasken wutan wayarka lalle za ga yana raguwa kamar haka. Idan ka zo ka rage shi za ka ga ya ragu. Idan wannan bai maka ba kalan, za ka canja da candle. Gashi nan kana hawa kan candle zai nuna maka haka kamar candle ka kunna. Za ka iya ƙarawa, za ka iya ragewa kuma duk yadda ka so ya zama. Idan shi ma bai yi maka ba, za ka zo nan gurin alamun rana kenan, ko kuma ƙoyin wuta ne zan ce, za ka hau shi ma kalan. Idan bai yi maka ba za ka canja. A haka dai ga sunan na san tabbatar duk wanda ya shiga zai fahimci abin da application ɗin yake nufi. Idan kai haka, to na tabbatar ga nan kalan candle kuma a nan gurin na wutan bature kenan za a ce. A lokacin da ka ja shi haka zai ƙaru, a lokacin da ka rage zai ƙaru. Wannan kuma amfaninsa shine screen dim sunan shi. Gashi nan kamar yadda kuka gani a rubuce nan, sunan shi screen dim. A lokacin da kai haka ka sake yin duhu da screen ɗinka. A lokacin da kai haka ka yi haske da screen ɗinka. Kai za ka zaɓar kanka yadda kake so hasken wayarka ya zauna a daddare a lokacin da kake amfani da ita. Kana gamawa kawai back za ka yi, shi kenan za ka ga wayarka ta yi zauna a yadda ka seta ta. Ina tunanin cewa wannan haske tabbas ba zai cutar da idonka ba a yayin da ka sa shi a wayarka. Mun gode sosai. Nan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Mun gode. To alhamdulillahi, na tabbatar da cewa wannan application ɗin zai burge ku. Kuma nan ne zan iya cewa nan ne ƙarshen bidiyon mu na yau.
Allah kar ku manta da shi ya like and comment, domin shi ne zai karfafa mana gwiwa mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu amfani a wannan channel ɗin nan. Mun gode sosai.